Wayo duniya, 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 na za mu je. Wayo duniya, duniya ba gidan zama ba, duka mun zo mu ci aro ne. Dan adam bai ga ta zama ba, tunda mun zo mu yi bauta ne. Rabu ya yi mu don mu bauta masa, amma mun biyewa rudu. Mutina mun yi alkawar ne, amma mun zo muna ta zaune. Wasu na shan giya da tata, wasu ko sun biyewa mata. Majalisa ana ta gulma, duniya dai muke ta nema. Dukkan mantaran da za a kira mu ɗaiɗai zuwa kushewa. Dan uwana kayo hisabi, kai tunani ka ƙara dubi. Me kake yi wajen larabi a matsayin kayi masa bauta? Bai wuce dai ka ce mini sallah ko azumi na ramadana. Dakata ga guri ka zauna, tambaya zana maka amsa. Lokaci nawa kan yi sallah? Sau 5 ne kawai a rana, banda shi ni kayo a yawo. Mukaddara tun da kayi wannan, shin kayi na fulfuli a yawo? Ko salatin annabi ko istighfari? Dawa ka taimakawa. Wayo